shi addinin musulunci ba daidaita maza da mata yi ba, fifita mace yayi. Ina yawan faɗin wannan, ba daidaita su yayi ba. Su yanzu suna ta wahala ne, suna neman a daidaita namiji da mace. Shi addini fifita mace yayi. inna hadha aduwwun laka wa li zawjika fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa ba fatashqa ya ba. Wannan maƙiyinka ne, maƙiyin iyalinka ne, kar ku bari ya fitar da ku daga aljanna sai ka wahala, ba sai ku wahala ba. Kar ku bari ya fitar da ku daga aljanna sai ka wahala. Saboda mene? Saboda ita mace an yi ta karimiya ce, abin girmamawa ce, abin kulawa ne, abin ɗaukakawa ne. Ita kullum cikin siyana da girmamawa take, kuma babu mai girmama ta sai mai girma, babu mai tozarta ta sai tozartacce. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace istausu bin nisa'i khaira fa innahunna khuliqna min dhil'in a'waj. Shi yasa sallallahu alaihi wa alihi wasallam yace khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Wato kullum dai mafi alkhairin al'umma shine wanda yafi cikin kyautatawa. Ka duba manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ka san a komai dai Allah mafifici zai zaɓen masa. Sai ka duba wasu kalan ƴaƴa Allah ya zaɓa wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wanne Allah ya zaɓa masa su zama masu rayuwa bayan shi. Sannan ka duba girman tarbiyya da muhimmancinsa da sauransu, amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tarbiyyan ƴaƴa mata yayi wa sharaɗin aljanna ko, wanda duk Allah ya baiwa ƴaƴa mata biyu ya rene su suka kai munzalin aure, ya aurar da su, Allah subhanahu wataala ya tanada masa gida a aljanna. Bai ce ƴaƴa gaba ɗaya ba. Dan mene? Domin ita mace Allah ya halicce ta da rauni, kuma Allah ya halicce ta da har ta rayu ta koma ga Allah tana cikin buƙatuwa zuwa ga wanda zai taimake ta namiji. Shi yasa Allah ya sa wannan mai taimakon uba kafin aure. Daga ran da ta shiga ɗakin aure, kula da ita ba zai taɓa namiji da ya kai shekarun balaga, to wajabcin ɗaukar nauyinsa akan babansa ya tashi. Amma ita mace ba zai tashi ba wannan nauyin har sai ran da ya aurar da ita, ko ta kai shekara 40 ba ce aure ba. Sannan da ta yi aure duk hidimanta na wajibi ya koma kan mijinta, dolensa ne ya ɗauka. Kamar yadda muke cewa da za ta yi rashin lafiya ta je asibiti ta sai maganinta ne ita don ta warke, kuma tana da kuɗin ta je asibiti, kila ma ta fi shi kuɗi, ba ta da laifi in ta dawo ta aje mashi bil ta ce ga yanan na yi rashin lafiya na je asibiti ka biya. Allah ya mata wannan. Sannan lokacin da ta kai lokacin rauni kuma Allah ya ɗaurawa ɗan da ta haifa nauyinta. Watan dai ita kullum tana cikin gata ne, tana cikin kula ne, kuma ba a ɗaura mata wahala ba. Sai wai wani yana ƙoƙarin ya daidaita da maza sai ya fito da ita ya sa ta wai ta zo ita ma cikin wahala. Alhali Allah ya ce aw man yunashau fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin. Allah ya ganar da mu. Wa man ya'mal min as-salihati